zamani ne. Yar budurwa ta aminiyata sanni irgata Allah ka bani dama kuda kaɗan na dama ki aminta da ni na alkawari ba ki ladama. Duniya da girma ki kalli kudu fa da yamma, ai tana da faɗi ya wuce sa hannu a kama. Soyayyar ki ita ma da kaɗan ta girma, ni ban zata ba sannan ban yi zato ba. Sarkakiya ta san ki ta shiga ban sani ba, ki mun a gaji kada ki ce ba kya iya ba. Soyayyar ki ta kama da ta rike, na rasa ta inda zani je in fake. Zuciya tana buguwa soyayya da ke take, ki ji zance na da kalaman bakina, ni hujjata kalanki shine tsarina. Ki ji hubina kin shiga zuciya kin zauna, na kamu da su ki nake wasu yayya kake ce baki so. Tun kin so ni wallahi raina kin fanso, a baki ne zaton kaman ma dai ba kya so. Ni na yi zaton akwai wanda kike so, a batun so ba dole tun da ba kya so. Da ai kunya ce yanzu fa ai na tantance, ribar so aure ina nufin ai na dace. Ki in budurwa ta ce, yar budurwa ta ce. Allah ka bani dama kwara kaɗan na dama, gaba in ƙara girma har in ƙara kima. In yi aure da ke masu ciya da samu salama, soyayya ruwan zuma. Gimbiyar mata, tararuwar mata, alkabar mata, autar mata, ta gaban mata, gina kewa fita. Yar budurwata mai suda mai daɗi, kin saka ni nishaɗi. Duniya ta yi faɗi su zakiwa ni gardi, daga ni sai ke yar budurwa. Yar budurwata aminiyata sannan autar mata, mai zamani ne.